Da baba yakan iya gane wanda ya zo don duba shi sosai, don duba shi sosai. Da baba yakan iya gane wanda ya zo don duba shi sosai, har ya zamto ba san ma bai gane iyalin shi sosai. Ranar Alhamis a daren Juma'a mutuwa ta yi aikinta, ta yi aikinta. Wayo kaina, mutuwa riga ce bata fita. Ya sarki Allah na ka ji Rabi Usman baba sosai, Usman baba sosai. Ya sarki Allah na ka ji Rabi Usman baba sosai. Kai yau awwa a gare shi ya kai sarki Allah na sosai. Albarkar manzo na muku tar babba dan babba sosai. Ka haɗa shi da manzo wanda yake yi wa waƙarsa, yi wa waƙarsa, yi wa waƙarsa, waƙarsa. Wayo kaina, mutuwa riga ce ba ta fita. Da baba yakan iya gane